Yeah. I go by the name Mr. Abba. It's your boy, Eke Ashnam, Eke Badahanya, Eke Kwari. Tuale Bombo Kla Rastaman no refer policeman, Rastaman no refer anybody. Bombo Kla in the building, Yaman Filari, Wagwan. Oh boy. Nina kune mata, you know? Yeah. Okay, to na fara sai ku dakata Mr. Abba wani biddo kowa ya shakata muna balaya keri sire mun basu suna ta wallahi tallahi freestyle kawai da kai nake ta kawo wuta ga su a gefe suna mana tafi ta yaro gudu ga dodo sun san ni ban jin tsoro yaren ya iya ga kafiya ai sun san mu da sa sutura zan yi rawa kai ko ba kiɗa Mr. Abba dan ilu komai ma ai mun fi su Kedi Croc City Mandoton aka haife mu yaro nike babba nake yaushe na fara na sa sai taya kada su nike kamar na samu taya yanzu na fara ai ni a no taya muna ta wallahi suna ta wallahi tallahi ai mu ne wallahi Mr. Abba Ashnam Yeah. Mr. Abba Musa Ashnam ba mu da tsara dole ku sara hattara ni ne namijin duniya don compete with me zaka fadi na bu zaki na karfin kai ko wani zaki ko ma gefe kai mini tafi. Yeah, I have nothing to say. It's all about government, man. Yeah. Niger on fire. Abinci gaya ba sa taimako mu kullun sai dai ci baya nace excuse us Niger, we got no food no money waya kullun sai ƙarya education a baya idan muka bude baki sai ku ce mu tsaya mu daina lura wai mu mutane ne koko dabbobi ne Niger idan mutane ne mu to ku ba mu yanci in ko kun ce dabbobi ne za mu kwaci yanci ku je ku lura ku kan kurciya jawabi ne ko ta buya kuna bin mu kuna kashewa. Yeah, killing business muke we are all full of pocket wasa da dariya looking the friends in sha pimpin abun ba magana but we got regretting mun fito kan hanya we got no darling ba mai muna burki wa rap suke yi bolalle sun sha omo raps ne ko ihu su muna kallon monkey mu kuma musu kallon banana mun saba shan ruwan sama but on famfo za mu dana abun mamaki kai kaza ta koro zaki ga kura a daki Nigeria ta lalace cause we got no leaders malfa ko jarhula is not our yanin mu dai mi ganin but we for now we got no trust in kullun sai sata suna bumu suna kashewa but ayan sun kai London Korea da America ba kudi ba aiki karatun ma sai ka dage ku sa mana kaki ku kan Maiduguri a harbe mun zama banza dabba ku ba ku da illa kullun sai bulala wai democratic biki amma ba adalci we got no freedom kullun sai rabe ka bera daki ba amana ba adalci ba imani mu kullun rayuwar mu tana nan tana ta ba sa san ci gaba mu to bara mu kuma sing. You got me doing like a dandy. Ina ganki sai na ji kanji. Akan sanki na zama psycho. Ina wuce ya ce ga soko. God, I love you from now to no day. What a going girl, you are my golden. Me wanna love you, I wanna kiss you. Come and take me, give me a Bombay. Baby zallar so muka zaba. Ina ganki zan canza yare. Akwai hadari bin mata bidiri. Akwai zaki shan zallar sigari. Iyan hot me kyan mata a gari. A ce zakin maza yana nan. A ce zakin maza yana nan. Bombo Clash, boy, Eke Ashnam, Eke Badahanya, Eke is a dan ilu bisa. It's a boy, Mr. Abba, Eke dan ilu. Na mata.